yau kenan haduwar tsohon gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje da kuma dan takarar gwamnan na jam'iyyar ta APC wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A shirye-shirye da ake ganin cewa tamkar Nasiru Yusuf Gawuna ka iya nasara a kotu, sai dai kuma an haɗu ne a wajen taron kwamishinoni da kuma wato tsofaffin kwamishinonin wato shi Ganduje da ya naɗa. A yau dai Gandujen ya yi taron wato kwamishinoninsa na local government 44 wanda za a iya ci a lokacin mulkinsa, ciki ko hada wato Musa Iliyasu Kwankwaso, babban dan gwagwarmayar da ke ja wato ko kuma ke gaya wa jam'iyyar ta NNPP magana a yanzu. Musa Iliyasu Kwankwason da shine kwamishinan raya karkara na lokacin Abdullahi Umar Gandujen kamar yadda kuke gani. Abdullahi Umar Gandujen da ya ziyarci wato jihar Kano inda kuma ya tattauna da tsofaffin kwamishinoninsa da kuma tsofaffin ciyamomi na local government 44 a jihar Kano. Za a iya cewa dai a wani yunkuri wato na zakanawa ta sirri da suka yi, wanda har yanzu ba a tabbatar da irin bayanan da Gandujen yi wa tsofaffin kwamishinonin nasa ba. Kuma karan farko ne da aka ganshi yana sake ganawa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano tun bayan da wato suka faɗi zaɓe. Duk da yake akwai abubuwa da batutuwa da ke gaban kotu na shari'ar Gawuna da kuma Abba Kabir Yusuf. Wasu na tunanin cewa tamkar ana tattaunawa ne game da wancan lamari na shari'ar Gawuna da kuma Abba gida-gida. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayin ku akai, sai mu bibi wannan rahoto domin kawo muku cikakken labari.